Tirƙashi. Hajiya ta sa an kulle Maimuna akan ƙona mata babban ɗanta da ta yi, inda Hajiya ranta ya ɓaci ta sa aka kulle ta, inda a yanzu dai haka ku biyo ni domin ku ji wani mummunan hali da Maimuna take ciki, inda Maimuna ta fara kukan jini tsabar takaici da baƙin cikin da ta shiga a gidan sabon mijinta kuma malamin makarantar su Malam Bashir kenan. Domin idan ba ku manta ba, bayan Maimuna ta auri Bashir ne ta haɗu da muguwar uwar miji, masifar yau daban ta gobe daban, lamarin da har sai da ta kai bayan ta ƙona mata babban ɗa, Hajiya ranta ya ɓaci. A yanzu dai haka ta sa an kulle Maimuna a ganin da muke a cikin shirin fim din nan mai dogon zango na kaddara din. Wanda kai tsaye dai a yanzu haka ku biyo ni domin ku ga wata gagarumar cakwakiya da take faruwa a cikin wannan shirin fim na kaddara, inda Maimuna ta ke fadawa kaddara kala-kala. Amma kafin mu kawo muku irin kalubalen da ya fara har aka kulle Maimuna, muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Maimuna ta ga ta kanta ta shiga uku a cikin shirin fim ɗin kaddara, har sai da ta kai ta ji a ranta cewa wani laifi ta yi wa Allah, inda Maimuna ta ce na shiga uku, na lalace, wani laifi ne aikata wa Ubangiji na da wannan abubuwa suke faruwa da ni, yau masifar yau daban ta gobe daban, kaddarar yau daban ita ma ta gobe daban, na gaji da zama a gidan mijina Bashir, dole zan buƙaci saki. Haka Maimuna ta faɗa a cikin shirin fim ɗin na kaddara. Inda bayan ta gama faɗa hakan ne a wajen 'yan sanda da suka kulle ta, kwatsam babban big cousin ɗinta sai ya zo wajen. A nan ne dai aka tattauna, an sha wuya sosai, a ƙarshe Hajiya ta lamunce aka saki Maimuna a cikin shirin fim ɗin na kaddara. To bayan sakin Maimuna ne Hajiya ta tilasta wa mijinta Bashir da ya sake ta, ita kuma Maimuna wannan abu da Hajiya ta mata shine na farko da ta sa ta ji daɗi, domin ita ma buƙatar sakin take, wanda a ƙarshe dai suna rabuwa da mijinta Bashir, wanda bayan rabuwarta da mijinta Bashir ne take auren wani mijin na hudu, duk dai a cikin shirin fim ɗin na kaddara. To bayan Hajiya ta ƙara auren Maimuna ta ƙara auren wani mijin na hudu, nan ma dai da same wani ƙalubalen take faruwa da shi, wanda a nan ne ma take samun juna biyu, lamarin da har sai da ta kai ta fara zargin kanta wani kuskure ta aikata, wani laifi ta yi wa Ubangijinta subhanahu wa ta'ala da yake jarabtar tafta da irin waɗannan ƙalubale, yau masifar yau da daban ta gobe daban. Idan ta fita daga wannan kaddara, wata kaddara take fadawa, wanda idan ba ku manta ba ta bar mijinta na farko ne akan zargi, na biyu kuma ta rabu da shi akan baya sallah, na uku kuma za ta rabu da shi ne akan muguwar uwar miji. Dan haka kuwa sai ku biyo ni domin kuma ku ji dalilin da yasa za ta rabu da mijinta na hudu, wanda a nan ne take cewa ko dai ta yi wa Allah wani laifin. Wannan kenan, sannan kuma wannan shine abin da muka ke tafi da shi a cikin shirin fim din na kaddara a fadar mu. Mun gode sosai, sannan duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai dai kar a manta a danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Sahiba Blogs TV.